وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ɗan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan bigire mai albarka, masallaci na jami'ar ATB da ke nan Bauchi. A yau 13 ga watan Ramadan shekara ta 1445 ta hijirar ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, 23 kenan ga watan 3 na shekara ta 2024 miladiya. Muna tafsirin Al-Qur'ani mai girma daga wannan sura mai albarka, suratul Ra'd. Mun tsaya a aya ta 26, yau zamu tashi daga aya ta 27. Allah ya mana muwafaqa mu karanta daidai, mu fahimce shi a daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Wa yaqulu alladhina kafaru, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي أناب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. لا من أوكا كن سركية شي وأن دسوكا كافر تسونا شي و ميزي هنا أسوكر مسا دواتا آية تمعجزة دقولهم أبنجي جنسا. Allah madaukakin sarki yace ka amsa musu da cewa inna Allah yudillu man yasha, Allah shi yake batar da wanda ya ga dama, wa yahdi ilayhi man anab, kuma shi yake shiryarwa zuwa ga kansa wanda duk ya koma zuwa gare shi. Wannan aya munasabarta da ayoyin baya ita ce Allah ya gama fadan ayoyi da hujjoji da dalilai waɗanda za su iya gamsar da kowane hankali, sannan kuma su kure kowace ƙwaƙwalwa mai neman, wato koda neman kurewa take yi, koda neman kure take yi akan kawo dalilai da suke tabbatar da cancantar Allah akan bauta, wahdaniyarsa kenan, wa huwa al-wahidul qahhar, cikin uluhiyarsa da kuma cikin rububiyarsa da kuma cikin sunayensa da sifofinsa. Ba abinda Allah madaukakin sarki bai bada misali ba na daga yanda ayyukansa suka gagari tunanin dan adam, sannan kuma sunayensa da sifofinsa suka cika da kamalar da ya kai dan adam dole ya risina gare shi, sannan kuma yayi bayani akan cancantarsa da bauta da kuma batar duk wanda yake rikon wani ba Allah ba a wajen bauta ko kuma wajen neman biyan bukata. To shine Allah, Allah madaukakin sarki yake cewa duk da abin da ka jin nan, amma wa yaqulu alladhina kafaru lawla unzila alayhi ayatun min rabbi. Ai mun ji ayoyin baya, a baya sun ce wa yaqulu alladhina kafaru lawla unzila alayhi ayatun min rabbi. Allah ya ce kace da su kace inna ma anta munzir wa li kulli qaumin ha, kai mai wa'azi ne kawai, kowace mutane suna da mai wa'azin su, kai mai wa'azi ne, kai mai gargadi ne, kai mai shirewa, wanda ya ga dama, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha. Haka in ka shiryu da shiryar da Allah ya aiko ka tsira, in ka bata kai ka cuci kanka. To shine Allah ya ta kawo dalilai, ta kawo dalilai bayan wa yaqulu alladhina kafaru. To waɗannan dalilai duka da Allah ya kawo in ba ku manta ba, mun faɗi dalilai da suke da alaƙa da asma'ullahi wa sifatuhu. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidul alhab wa ma tazda,
mun faɗi dalilai da yawa da suke nuna rububiyar Allah madaukakin sarki. Ayi da yawa anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala sayyidu zabadar rabia. Ayoyi da yawa da suke nuna rububiyar Allah, ay uluhiyar Allah, lahu da'watul haqq walladhina yad'una min dunihi law anna lahu la yastajibuna lahum bi shay illa kabasit kaffayhi ila al-ma'il yablugha fahu wama huwa bi balighi wama du'aul kafirin illa fi dhalal. Haka dukkan hujjoji Allah ya gama fada, shine Allah ya ce har yanzu wa yaqulu alladhina kafaru, har yanzu ma suna cewa laula unzila alayhi ayatun min rabbi, akwai ta ayan da suke nema da ta wuce musu shi alqur'ani. To idan kaga duk da waɗannan ayoyi ba su yi imani ba, dama ba za su yi imani ba. Shi yasa Allah ya ce to kace da su inna Allah yudillu man yasha, ai shiryar tana hannun Allah ne, yana shiryar da wanda ya ga dama, ya batar da wanda ya ga dama. Haka karka ɗauka da suka ƙi yin imani wai don baka zo da dalili ba ne, ba wani dalilin da za ka zo da shi sama da wannan alƙur'ani. Can gaba Allah zai gaya mana abubuwan mamaki dangane da wannan alqur'ani. Walau anna qur'ana suyirat bil jibal aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a afalam yai'asi alladhina amanu wa law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a. To shi yasa Allah yake cewa wa yaqulu alladhina kafaru, kamar magana ce ta jin mamaki. Yanzu wani irin abun mamaki ne sama da mutanen da an karanta musu dukkan ayoyi, an nuna musu dukkan barahin al-hujaj al-bayyina, amma kuma sun ki su imani, kuma har yanzu suna cewa laula unzila alayhi ayatun min, har yanzu suna fada. To idan dai har yanzu suna ce ba su yi imani ba, dama ba za su yi imanin ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayah, duk ayat da ka ba su ba zai sa su yi imani ba. Wa qalu mahma ta'tina bihi min aya, duk ayar da zaka zo da ita fa mana hanu laka bi mu'mini, ba zai samu yi imani ba. Ashe rashin zuwa da ayar ba shi ya jawo ba su yi imani ba. Shi yasa Allah ya idan an ce a kawo sai ki kawo yanzu, saboda ada a baya wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzaba bi al awwalun, da in sun tambaya sai Allah ya ba su, sai suka ki yin imani. Ba wai Allah ya san dama ba za su yi imani, ba wai Allah bai sani bane, Allah ya sani, amma don ya kafa hujja sai ce to gashi da aka yi ta yi sai ce to ku sauran yan baya zama muku dalili, ba fa za ku saki zuwa ku ce in kawo ba, saboda ai iyayen ku ma sun ce a kawo, na kawo kuma ba su yi imani ba. Don haka ku yanzu ko kun ce a kawo, ba zai sa, ba maganar ku ce za ta sa a kawo ba, saboda inna Allah yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi ilayhi man anab, kuma yana shirye da wanda ya ga dama. Allah ya ce walau annana nazzalna ilayhimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Allah ya ce da a ce zamu aiko da mala'iku, ba suna ce laula unzila alayhil mala'ika, laula unzila alayna al mala'ikatu tanzila, me yasa ba za a aiko da mala'iku ba? Wallahi da Allah zai bude kofofin sama mala'iku su rika saukowa. Wa kallamahumul mauta, kuma mutanen da suka mutu in su rika tashi suna ce musu kai mun mutu mun ga da gaske ne, ba kun ce a mutu ba, to mu da muka mutu mun gani. Kai kafirci baya da dadi. Allah ya raba mu da kafirci. Alhamdulillah ala ni'matil islami wal iman. Wa kallamahumul mauta, wa kallamahum ba wa kallamal mauta ba, ba wai matatu su yi magana ba, matatu su musu magana. Kakansa ya mutu tun da a kafiri, sai tashi sai ya ce musu wane lahira gaskiya ne, ai kun san na mutu ko eh, to naje na ci wahala na, sai koma ya mutu. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, kowane abu da suke gani abun mamaki ne ya taso, suna gani da idonsu, maka dole yu'minu, ba za su yi imani ba. Illa an yasha Allah, sai in Allah ne ya ga dama ya sa su yi imani. Walakin aktharuhum yajhalun. To wannan shi yasa Allah ya ce qul inna Allah yudillu man yasha, Allah yana batar da wanda yake so. Duk wanda Allah bai ga dama ya shiryar da shi ba. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, sai Allah ya juye zuciyar. Idan Allah ya rufe zuciyar
to duk yadda kai da su imani ba zai taba shiga musu ba kuma duk wa'azin da zakai ba zai ba za su taba saurara ba wama tughni al-ayatu wan-nuzuru an qaumin la yu'minun da ayoyi da wa'azi da gargadi ba taba imani ba ya taba amfani wa wanda ba da imani wa yahdi ilayhi man anab kuma yana shirewa zuwa gare shi ilayhi anan ko ya zama ilal haqq da Allah ke kira zuwa gare shi wallahu yad'u ay lahu da'watul haqq wannan kiran na gaskiya na Allah to wanda Allah ya shirye da shi yahdi ilayhi ay ilal haqq man ana ko kuma ya zama ilayhi ilal qur'an shona laula unzila alayhi aya to shine Allah ya ce wa yahdi ilayhi bimana ila ilal qur'an Allah in ya ga dama sai shirye da wanda ya ga dama ko kuma ya zama ila janibihi tabaraka wa ta'ala Allah yana shiryar da mutane zuwa gare shi shi kansa saboda Allah yana kira wallahu yad'u ila daris salam to wanda Allah ya shiryar da shi sai gano hanyar Allah sai yabi Allahu wa yahdi ilayhi man anab bi ma'ana man raja'a ila Allah azza wa jalla wa anqada ilayhi qalbuhu ووجهه وتضرع إليه وتخشع شنو من أناب رجع إليه تائبا من ذنبه دوك وند يداو زوا غا الله يا رب بدا لي فوكانسا يا رب بدا دوك وني ابن دا اكي بوتاو كوما بايان الله يا رب بدا شرحول يا دنيا يا ريكي الله تو الله ينا شريت دي شنو معنى ويهدي إليه من أناب مي الله يجي اغبا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ما الله يجي الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وأن لسوك إيماني كما زكا تنسو suke samun nutsuwa da ambaton Allah da zikirin Allah wanda shine alqur'ani ala bi zikrillahi tatma'innul qulub Allah yace ku saurara da ambaton Allah na alqur'ani shine zukata suke samun nutsuwa wannan alladhina din sifa ce ko kuma badal ne na yahdi ilayhi man anab da ka yahdi ilayhi man amani alladhi anab shine Allah ya fassara shi shine alladhina amanu in kana so ka san waye asalin wanda ya koma zuwa ga Allah irin wadanda Allah ke shiryar da su to shine alladhina amanu wadanda suka yi imani wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah kuma a cikin imanin su yayi na son da yasa idan ana ambaton Allah ko su suke yi ko wani ke yi za su samu nutsuwa ala Allah ce ku saurara bi zikrillahi tatma'innul qulub da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa sifa ce ta dukkan masu imani zaka samu cewa ana suna koma zuwa ga Allah sifa ce ta dukkan masu imani zaka samu tatma'innul qulubuhum bi zikrillah idan ana ambaton Allah suna samun nutsuwa انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله انما المؤمنون الذين واذا ذكرت واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا idan aka karanta musu ayoyin Allah yana ƙara musu imani kaga ni tsuwar zuciyar ke wa ala rabbihim yatawakkalun sannan Allah madaukakin sarki ya ce wannan alqur'ani in dai mai imani ya saurare shi to dole zai sanya masa nutsuwa ba kai a zuciyar ba har sauran gangan jikinsa duka sai ya dauka da jin tasirin alqur'ani a jikinsa Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathani taqashi'u minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah Allah madaukakin sarki yace Allah shine ya saukar da wani irin littafi shine alqur'ani wanda shine ahsanul hadith mafi kyan mafi gaskiyar mafi cikar mafi bankaya littafi da labari shine labaran cikin alqur'ani kitabun wani littafi ne mutashabiha
mai kamance mai kama da juna a cikin sa. Kana karanta ne kake kaman jiya ma can aka karanta, duka iri daya ne, ba inda zaka je na suka da juna, duka iri daya ne. In ka ji nan Qur'ani, can ma duka irin Qur'ani. Masani wanda yake maimaita kansa a cikin abun da ya faɗa, jiya an faɗi tauhidi, yau ma a saki maimaita. Jiya an yi tarihin Annabi Musa, can ma a saki. Can an yi tarihin wa sai ka ji an saki. An yi magana aljanna, a saki. Duk maganganu topics din da Allah ya dauka na rayuwa duka, irin su Allah yake ta maimaita, shine masani. Taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, wanda fatun wadanda suke jin tsoron ubangijin su idan suna karantawa ko ana karanta musu, yana sa su yaushi, tsikar jikin su tana tashi. Thumma talinu juluduhum, sannan sai fatun su shine anan fatun su sai su yi laushi. Wa qulubuhum, zukatan su ma sai su yi taushi. Ila dhikrillah, zuwa ga ambaton Allah. To Allah madaukakin sarki ya sa wa wannan alqur'ani wani irin sanadari mai kama zuciya. Duk wanda ya gano wannan to zai gano babu inda peace of mind, the tranquility of mind yake, kamar yanda yake cikin alqur'ani. Wanda duk ya gano wannan zai amfana da alqur'ani a matsayin zikrullah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Zikrullahi ana nufi alqur'ani, wa innahu la dhikru laka wa liqaumika wa sawfa tus'al, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Allah ya ce alqur'ani zikiri ne. To yadda alqur'ani ya zama zikiri amma ba kowa ba, sai ga allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wadanda suke da imani kuma idan an karanta qur'ani yana sa su nutsu, to wadannan su ne wadanda alqur'ani yake zama musu zikir kuma yake musu amfani. Wadanda ba su zama irin haka ba, qur'ani baya musu amfani, kawai me Allah madaukakin sarki yace kul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, wanda suka yi imani sune alqur'ani yake zama musu shiriya kuma ya zama musu waraka. Wal ladina la yu'minuna, wanda ba sa da imani, fi adanihim waqat, a cikin kunnuwan su akwai dalma da ya toshe ya dode kunnan ba sa ji, wa huwa alaihim ama, su alqur'ani makanta ne a wurin su, ta yaya zai zama musu zikr? Duk wanda ya jefar da alqur'ani to ba zai taba samun nutsuwa ba. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, anan rayuwa zai rayu cikin kunci. Ko yana da kuɗi, ko yana da motoci, ko yana da gidaje, ko yana da mata, duk abin da yake da shi na duniyar nan, wallahi idan dai bai yi imani ba to ba zai samu wannan tranquility da ake ji a cikin zuciya ba. Kai ba za ka iya ganewa ba tunda kai Allah ya riga ya baka. Amma shi ya san me yake ji. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma idan ya tashi a ranar kiyama zai tashi a makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, zai ce ya ubangiji me yasa za a tada ni makaho bayan da ina gani. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha, ayoyin mu suka zo kai watsi da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yaushe yasa ake watsi da kai? A haka zaka zauna a makafu kuma ba zaka sake gani ba har abada. Don haka wannan aya tana nuna mana yadda alqur'ani yake zama wato nutsuwa a cikin zukatan waɗanda suka yi imani da shi. Tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub, Allah ya ce ku saurara, ai da ambaton Allah na alqur'ani ne zukata suke samun nutsuwa. Me Allah ya ce a gaba? الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. نعم. كذلك الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الله مدوكين سركي يجي waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, tuba lahum, tuba ta tabbata gare su.
wa husnu ma'a, sannan kyakkyawar makomata tabbata a gare su. Waɗanda suka yi imani, wanda ma har yanzu badal ne na wancan, wa yahdi ilaihi man anab. Daka Allah ya ce duk waɗanda suka yi imani, kuma imanin su sun hada tare da aiki, ga kyan zuciya, ga kyan ai, ga kyan gabobi kenan. Kaga wancan alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum, zuciyar ta yi kyau, nan kuma wa amilus salihati bi jawarihim, sun yi aiki mai kyau da gabobin su. Daka an samu kyan zuciya, tatma'innu qulubuhum, an samu kyan harshe, bi dhikrillah, suna ambaton Allah, an samu kyan gabobi, alladhina amanu wa amilus salihati, me ya rage, tuba lahum, Allah ya ce su ne masu tuba. Wannan lamun din lamul ikhtisas ne, bi ma'ana abun nan, bi ma'ana tuba lahum khassa, wannan tubar tasu ce, wa husnu ma'ab, da kuma kyakkyawar makoma. Menene ake nufi da tuba ne? Da Allah ya ce tuba lahum, waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi da tuba shine halun tayyiba wa farah wa ni'ma wa bahja wa qurratu ayn. Wato shine yanayi na jin daɗi, yanayi na kurewa a cikin samun ni'ima da hutu, yanayi da za a ce maka madalla da wannan yanayi, yanayin da kowa sai dai ya yi sha'awar yanayinka, amma kai ba za ka taɓa sha'awar na kowa ba. Kullum sai dai ka ba wa kanka sha'awa, kaga kana burge kanka, kuma kana burge kowa, kuma kowa yana sha'awar ka, kai kuma ba ka sha'awar kowa. Wannan shine tuba. Allah ya ce wanda suka yi imani, suka kyautata aiki, waɗannan suna da tuba tana jiransu. Ma'anan tuba shine madalla. Waɗansu cikin magabata kuma suka ce ina tuba ta wuce haka, suka ce tuba shajaratun fil janna, wata bishiya ce a cikin aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito, isnadinsa ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, tuba shajaratun fil janna, yace tuba din nan da kaje an fada wata bishiya ce a cikin aljanna, masiratu mi'ati am, wadda fadinta, tsayinta shine tafiyar shekara 100. A inuwar wannan bishiya ta tuba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dama ya fada cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, yace inna fil jannati la shajara, a cikin aljanna wallahi akwai wata bishiya, yasiru rakibu fi dhilliha mi'ata amin la yaqta'uha, mahayi zai iya ta gudu yana sukuwa akan ya samu ya kure ta, amma zai yi tafiyar da ta kai ta shekara 100 yana gudu, amma bai kure wannan bishiyar ba. To wannan ita ce bishiyar tuba. Allah ya ce to masu imani da aiki na gari, da aiki na gari suna da bishiyar tuba. To kaga wannan ya nuna maganar babba ce, wata bishiya ce a cikin aljanna wadda take da rassa, kusan kowa a cikin aljannarsa zai samu reshen ta, kuma ta yi fadin da kusan ta yi yaɗo, tana tsakiya, tana cikin firdaus ne. Firdaus kuma dama shine tsakiyar aljanna, kuma shine a sama. To duk sauran wannan bishiyar ta yi yaɗo, kowa ma a cikin aljannarsa akwai, amma asalin tushenta yana tsakiyar firdaus ne. Kusa a cikin aljanna akwai hutun da ba a za a iya bayani ba, kawai sai in Allah ya kai ka, kawai ka gani. Irin wannan maganar su, wannan bishiyar da maganar wata kasuwa a cikin aljanna, kasuwar fa ba ta saye da sayarwa ba ce, kasuwa ce ta majalisa ta sati-sati, duk ɗan aljanna ka san kowa in ya haɗu yana so ya shigo cikin jama'a a ganshi. To ka shiga gida ka yi sharholiya, ai za ka rasu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace juma'a za a fito. To kaga ai ga gindin bishiya, ai ga wurin zama malam. To duk ɗan aljanna sai su fito. Ana zaune a cikin aljanna, ai ana zaune a wannan wurin, za a zauna a wuni a huta.
Allah sai na fadi me za a yi ba in aka gama kowa ya koma gida sai je samu matansa da suke gida gaba ɗayan su sun canza sun koma wata irin kala idan ya je sai ya ce ya naga kin canja sai su ce wallahi kai ma ka canja cikin aljanna Allah ya fata mala anan duniya din ka auri mace yadda kake dan bangin ka dan dubuni ne naka zaka zauna ce ta hakuri da kayar ka mutu ita ma yadda take ba zaka taba canza ba sai dai kaga ganin hotunan wadansu a ce wani a wani abu mani kayan sai amaje amma ita matar ka haka zata kare to a aljanna idan ka tuno mace ne iri kaza sai matar ka sai ta canza sai ta zama irin haka to shine ake cewa idan sun tafi abinda shi da bai taba tunani ba ma sai ga matarsa ta zama wani irin kyanda da bai dauka mace ma tana iya zama irin haka ba bai taba ganin wannan irin abun ba amma zai gane ita din ce shi bai san shi ma ya canza kala ba da yaje can yana dawowa shi ma sai ta ce kai ma ka canza kowa ya canza Allah ga mata kowane sati sai an yi haka Al-Imamu Nawawi yace wannan satin ba wai don saboda akwai rana da dare wanda za a yi ne ana kirgawa zuwa Juma'a ba kaddarawa ake kamar irin yadda muke da Juma'a anan saboda zaman da za a yi a can na har abada ne don haka baka bukatan rana ya fito yayi wa ana ta kirgawa ba bukatan kirgawa don haka za a yi ta zama ne a irin yanayi daya ba magana dare ko ba magana rana ta dame ka la yauna fiha shamsan wala zamharira don haka in aka zauna ana kiyasi sai a ce to ai kamar gurgudun yanda da a duniya akwai sati ai ya kamata a dan fita to in aka fita sai a ja haduwa wancan wurin filin sharholiya ai ya kamata akwai fa'idoji ko Allah madaukakin sarki ya ce wa yaqulu alladhina kafaru laula unzira alayhi ayatun min rabbi da Allah ce wa yaqulu kuma yasa shi a fi'il mudari ya nuna cewa duk yadda kai da kafirai ba za su daina ba za su daina challenge din Allah ba ba za su daina challenge din addini ba wa yaqulu za su ci gaba da cewa baka kafirai idan za ka yi wa'azinka kai wa'azinka amma ka sani wama tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun wa'azinka da menene duk ba zai musu amfani ba idan kana yin wa'azi ya kamata ya zama kana da target ka san suwaye kake yi wa wanda ka san da cewa zai yi imani sai ka maida hankali kai focusing akan sa wanda ba zai yi imani ba ka kai masa tallar alqur'ani saboda ya zama an kafa musu hujja saboda an tambaya limata izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida qalu ma'diratan ila rabbikum don a yanke hujja a yanke musu kauna a yanke musu hanzari dole a je a yi musu wa'azi amma ka sani innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun diratan ila rabbikum don a yanke musu hanzari shi yasa Allah ce wa yaqulu alladhina kafaru bima'ana ma'a kulli hadhihi alayat ma'a kulli ma mada min albarahin wal hujaj alqati'a wa hatta ma'a dhalika yaqulu alladhina kafaru to ba abun mamaki saboda dama in ta'jab fa'ajabu qawluhum dama Allah riga ya bude ce in ma ba za ka ji mamaki da kafirai to ba abun da yafi mamaki sama da yadda suke kare ta tashin kiyama yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi sai Allah ya ce kul inna allaha yudillu man yasha wa yahdi ilayhi man anaba wannan abun tsoro ne da yake sa kowa ya sallama wa Allah cewa Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ne ya fitar da wanda ya ga dama kar ka dauka yawan wa'azi zai iya sa wani ya shiryu saboda hikimar wani da iya wa'azin sa duk wanda kaga ya shiryu shiriya ta Allah ce duk wanda kaga ya bata Allah ne ya batar da shi shikenan kuma duk wanda Allah ya batar da shi ba za ka taba iya shiryar da shi ba afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin za ka sa mutane dole sai su zama mu'mine ne ba za ka iya ba in tahrisu ala hudahum fa inna allaha la yahdi man yudhil duk kokarin ka akan ka shiryar da wani to Allah baya taba shiryar da wanda ya riga ya batar to wani zai yi tambaya anan
ويقول الذين كفروا لولا انزل عليه ايه من ربي قل ان الله يضل سي الله يفار magana da bata قل ان الله يضل من يشاء الله yana batar da wanda yake so wa yahdi ilayhi man ana wannan mas'ala ce da ake tattaunata a cikin babin imani da kaddara tunda Allah ne yake batar da wanda yake so ya shirye da wanda yake so to me yasa Allah ya batar da su tunda sai yanda ya ga dama me yasa bai ga dama ya sa su su shiga aljanna ba ai zai iya kyauta ne me yasa su ya hana su abin da yasa Allah ya hana su shine ba sa so ne wanda baya son kayan Allah sai Allah ya bashi dole sai ya karba duk wanda kaga ya bi to Allah ya bashi saboda yazo nema ne sai Allah ya bashi kuma dama ba kowa ke amsawa ba inna ma yastajibul ladina yasma'u wanda yake ji in Allah ya ce shine zai amsa sauran kuma ba za su taba amsawa ba to wanda baya ji Allah ba zai bashi ba wani zai ce ya kai kasar da cewa ba sa so shi ka bashi amsa da cewa gashi nan a fili in suna so akwai wanda yazo zai musulunta sai yaje wani abu yana tsare shi yana ce mishi karka daka musulunta akwai wanda ya taba cin haka akwai barazanar da ta hana waɗanda suka musulunta waɗanda ba su musulunta ba akwai ta barazana ne da ta zama musu ga rayuwarsu ko ga zuciyarsu da ya hana su su musulunta sun ki musulunta ne kawai akan radin kansu haka wanda baya so taya za a yi Allah ya shirye da shi ita shiryar nan da ka gani mutum yake zuwa nema sai Allah ya bashi shi yasa Allah madaukakin sarki yace cikin hadisul qudusi kullukum dallun illa man hadaytuhu kowa ba tacce ne ba sai wanda na shirye da shi fastahduni ahdikum ku nemi shiriya ta sai in shiryar da ku kai da kake shirye ba kullun kana ce ihdinas siratal mustaqim ba Allah ka shiryar da ni ta farke mana da shi su suna faɗa duk wanda yake so ya shiri wallahi in ya nema Allah zai bashi amma tunda ba su nema ba to Allah baya sawa ai dole la ikraha fid din sannan yanzu akwai wani abin da ya bata ne a cikin alqur'ani da ake nema har yanzu ba a samu ba na daga shiriyar Allah bayani akan aljanna da makomar da Allah ya tanadar wa wanda ya amsa kiransa boyayyen bayani kowa yana ji innahu laqawlun fasl afili yake daki wa nufassilu alayati Allah ya ce muna fadan ayoyi daki ba wata ayar da sai ka je ka ce a buya a baka sirri me a ciki afili yake kullum ana wazi kowa yana ji don haka duk wanda kaga bai yi imani ba ya cancanci dama batar ne shi yasa Allah ya batar da shi ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة شي يسا الله سي جوي زوجيرسو مي يسا الله يجوي زوجيرسو بل طبع الله عليها بكفرهم كافرچ دي تو فرقو سي الله يتوشي باكاسو تو ني كوما نا روبي دو هكا باكا سامو با هكا عدلچي ني كو زالونچي عدلچي ني اي شي يسا كاجي الله ان يچي يا باتار دسو يا باتار دا كافراي me yasa ya batar da su shine adallahu li annahum dallu sun bata sai Allah ya batar da su kuna fahimta da kyau duk wanda kaga ya bata duk wanda kaga Allah ya batar shine ya bata sai Allah ya batar da shi amma har kawai mutum yana tafiya akan titi sai Allah ya batar da shi kai me yasa Allah bai batar da kai ba to duk wanda kaga ya bata ya zabi bata ne shi yasa Allah ya fara da maganan inna Allah yudillu man yasha Allah baya zalunci akwai waɗansu ne da suke da wato ƙaramin sani akan ƙaddarar Allah sai suke cewa idan ka ce duk wanda ya bata Allah ne ya batar da shi kana so ka ce Allah azzalumi ne ke kuna fahimta ta ya zaka ce Allah ne ya batar da shi ah shi ya bata abin sa Allah bai batar da shi ba to ya zaka yi da wannan aya inna Allah yudillu man yasha Allah yana batar da wanda ya ga dama shi ko ya zaka yi da aya su wai suna ne masu tsarkake Allah ne amma sai suka kaskantar da Allah ta ina suka kaskantar da Allah idan ka ce ba Allah ne ya batar da shi ba kana so ka ce ashe a cikin mulkin Allah akwai abin da yake faruwa wanda Allah yana gani sai da ya tabuni kawai ce kawai ne ya bata ban so haka ba
yanzu Allah haka yake duk wanda ya bata Allah ne ya batar da shi saboda komai yana karkashin control din Allah ne ba wanda ya isa ya bata kace shi ya bata shi kadai a ya bata sai Allah ya batar da shi ya zaki bata sai Allah ya batar da shi ka zabi shiriya sai Allah ya shirye da kai don haka shiriyar ta koma kanwa kan Allah batar ta koma ga kaddararwa kaddarar Allah kun fahimci wannan wannan shine ma'anar yudillu man yasha wa yahdi ilaihi man anab idan kai tsammani cewa Allah madaukakin sarki idan aka jingina masa wani aiki na bawa to kamar ana so a ce Allah yana sa mutane dole sai sun shiga wuta ne waye ga maka yanzu shi dan wutan in ka tambaye shi zai ce maka Allah ne ya sa shi dole a idan ka kama mara kunya a yanzu yayi laifi sai ya ce maka Allah ne ko in yayi laifi sai ya ce maka sharrin shedan ne ko ya ce Allah ne bai shiryar da shi ba amma dan Allah zaka bada excuse ma wanda ya maka laifi sai ya ce maka Allah ne bai yadda ba ai ba ka fa wannan kamar yadda a rayuwa mutum ba zai maka laifi ya wanka maka mari sai ka zaka mara zaka rama sai ce inda ba don Allah ya yadda ba ka san ba zan mare ka ba zaka saurare shi da gaske Allah ne ya ce mare ka kaga kai ma sai ka kwada masa mari sai ka ce Allah ya ce rama kuma ramu kun gayya yafi na gayya zafi shikenan don haka ba a ragewa Allah matsayin sa na shiryarwa da batarwa amma kuma shiryarwar Allah falalaci batarwar Allah adalci me yasa batarwar Allah ya zama adalci shine saboda sun cancanta ne sai Allah ya ba su Allah ko yayi adalci duk wanda kaga ya bata da ba ya cancanci batan inda ya cancanci shiriya wallahi da Allah ya bashi Allah baya ajiye abu inda bai dace ba shiriya kuma falala ce saboda duk wanda ya shirye wa makunna linahtadiya laula an hadana Allah da ba don Allah ya shiryar da kai ba da ba zaka shirye ba don haka kai shiryar da kai nan kai ka san da cewa lada da sakamakon da zaka samu yafi karfin kai shiryar taka don haka kaga falala ce ai kawai in Allah yana so ka zo ka ci arziki ne sai ce to kai binan layi shikenan ka binan layi sai ka ganka a musulunci wannan yar sallar taka da yan wane ne da duk abubuwan da zaka yi dan imani zuwa shekara 60 70 in ka gama ajiya baka aljanna shi ko shekara 60 din zaka yi 120 ne 60 ne miliyan 60 ne biliyan 60 ne triliyan 60 ne ba iyaka zaka je ka zauna a ce maka khalidi na fiha abada yanzu wannan ba falala bace aikin ka ne jawo maka wannan wannan falala ce shi yasa shiriya falala ce bata kuma adalci alladhina amanu wa amilus salihati alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah wadanda suka yi imani kuma zukatansu suke nutsuwa da ambaton Allah malamai magabata suka ce wannan ayar tana nuna ashe alqur'ani yana kunshi da wani sirri na maganin cututtukan zuciya na warkar da mai kunci a zuciya na samar da nutsuwa a cikin zuciyar duk wanda baya da nutsuwa ina kuke masu bata lokacin ku akan ka ji damuwa ta dame ka da ka'aba har yanda zai iya sa kokolwarka ta canza har yanda zai iya sa depression ya kama ka wai saboda bakin cikin damuwar ka rasa abu ka rasa wani ka rasa wanci ka rasa abu kaza baka samu abu kaza ba wai wannan abun ya sa har zuciyarka ta yi kuncin da har ciwo zai kama ka dauki alqur'ani wallahi barakarka tana cikin alqur'ani قل هو للذين امنوا هدى وشفاء القران باين يا شريعه da kai kuma wallahi waraka ce ya ayu annasu qad ja'atkum maw'izatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur abinda yake cikin zuciyar nan warakanta yana cikin alqur'ani duk wanda yake da matsala ta kuncin zuciya da damuwar da ta dame shi ta dabaibaye shi tun kafin ta dabaibaye kan damuwar ma rashin nutsuwar Qur'ani ya sa har damuwar ta taru ta kai wannan gravity amma me zai sa ka sassauta ta bi zikrillahi tatma'innul qulub da alqur'ani ake dauki alqur'ani ka nutsu amma alqur'ani kafin ya iya maka wannan yana da bukatar abubuwa guda uku na farko imani na yaqini
shi yasa yace alladina amanu, imani ya fara zuwa tukunna. Idan imaninka da alqur'ani da yarda da shi bai kai yadda zai sa qur'ani ya warkar da kai ba, to walladina la yu'minuna fi adanihim waqarun wa huwa alaihim ama, ba zai maka wannan aiki ba. Kun ji wannan na farko kenan. Abu na biyu shine ka karanta alqur'ani da tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak, wannan alqur'ani yana da albarka. Liyadabbaru ayatihi afala yatadabbaruna alqur'an amma la qulubin aqfaluha, zukata suna da murfi ne da ya toshe, ba za su yi tadabburi su yi ninkaya a cikin alqur'ani ba. Don haka ninkaya a cikin tuntuntuni a cikin wato lulawa a cikin duniyar alqur'ani da tunanin alqur'ani, wannan shine abu na biyu da yake kawo wato wannan tuma'nina. Sannan abu na uku shine ka fahimci alqur'anin da gaske. Idan baka fahimci alqur'ani ba, sai zama tadabburin da kake kawai akan dadin muryar ne, ba akan ma'anar ba, to ba za ka samu abin da ake nema ba. Kuna fahimta? Wannan shine amfanin tafsir da kullun kake ji. Yanzu mun dauke aya, kaji ana ta wani analysis, kaji akwai dama do a cikin wannan ayar yake, kai kana ta karantawa kana ta gucewa. To idan ka gane dadin cikin ma'anonin alqur'ani, in kana so qur'ani ya rika maka wannan amfanin, bayan imanin da ka kara da shi, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatul iman, ya zama ayoyin na alqur'ani sun kara maka imani. Na biyu shine kayi kokari ka fahimci me ake fada, shine liqaumin yatafakkaru, tafakkur baya yiwa sai da fahim. Kuma duk wanda Allah ya so shi da alheri sai ya sa ya gane qur'ani. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihu fid din, fiqhul qur'an kuma fawqa kulli fiqh, shine sama da kowace fahimta. Don haka in ka samu Allah ya maka gata, kana karanta Fatiha kana gane komai a ciki, wani yana karanta kana fahimtar komai a ciki, to sai kaga mutum yana daukar wato yana karbar sakon qur'ani, kai kawai kana gani, kai baka san me yake tunawa ba. Lokacin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karatun qur'ani, da yake wa Abdullah bin Mas'ud karanta mu qur'ani, ai annabi kawai sauraro yake, yana shiru kawai sai aga hawaye yana ta zuga, yace fa idza aynahu tadrifa, kawai na waiwaya na kalle shi sai naga idan dunansa suna ta zubar da hawaye. Shi wannan yana ta karatu, annabi ya shiga ciki, shi kuma ya lula cikin duniyar alqur'ani ne. Ake da ana karanta fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, ashe har manzon Allah ya kai kansa tashin kiyama, har ya ga filin kiyama, har ya ga al'umma sun zo, har ya ga Allah ya kira shi ya ce kai ne mai bada shaida akan wadannan, kawai sai fara kuka kamar yanzu a filin kiyama yake ganin kansa. In ba qur'ani ba, wa zai kai ka challa kira har a gaban Allah? Wannan shine ma'anan tatashayyuru minhu julud, shine ma'anan ala dhikrillahi tatma'innul qulub. To wannan kuma sai sa kai tafakkuri da tadabburi, wannan kuma shi zai sa ka rika leko abinda ake ce ajaibul qur'an. Alqur'an yana da wani darasin da ake ce mishi ajaibul qur'an, wonders of the qur'an, wasu abubuwan mamaki ne wanda sai Allah ya sa kai nisa a cikin waɗannan abubuwa guda uku da na faɗa: imani, ilimin fahimtar me ya cikin abinda kake karantawa, da kuma lulawa cikin alqur'ani da duniyar tafakkuri. In ka samu wannan, wallahi zaka nan ne zaka gane ma'anar ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, shine zaka ga wani bai da kuɗi amma zaka ga ba wata damuwa da dare da shi. Wani zaka ga an masa mutuwa, an masa ciwo, an yi masa waye, shi ma bai samu abu kaza da wani yake da shi ba, su wani suna da kaza bai da shi, amma kullum zaka ganshi cikin fara'a. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ta ina fara'ar da farin cikin yake? Duk a cikin zuciyarsa yake, ku ne ba ku sani ba. Wanda yake rike da fara'a da farin ciki da jin daɗi da nutsuwa a cikin zuciyarsa, zaka haɗa shi da wanda sai ya shiga lema, ko ya shiga gida, ko ya shiga mota, kafin ya ji daɗi ran da ya fita a ciki fa, kaga ba zai taɓa fita a mota ba kenan, inda yana so ya jiga baje jin daɗi, ba zai taɓa fita a jiya, ba zai taɓa fita a gida, ba zai yi ko ka zauna, amma in zuciyarka fa
yasiru ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Shine ala bi dhikri la tatma'innul qulub. Shi sa Allah yace ul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce mun ji wani alqur'ani mai ban mamaki. Wani cikin magabata da ake ce masa Ibrahim ibn Adham yake cewa an ban labarin wani abidi wai baya bacci kwatkwata ya daina bacci sai naje na same shi nace asahihun annaka la tanam da gaskiya wai baka bacci yace kwarai yace ma yamna'uka minan nawm me yake hana ka bacci yace ajaibul qur'an Allah yace wallahi ina zuwa zan kwanta kai sai in fara tunawa da aya da yace shikenan ji bacci ba zai yi ba Allah haka Abdullah ibn al-Mubarak shi ma ya hadu da wani ya tambaye shi kai ma baka bacci ce kwarai wallahi bana bacci yace kaifa ana wa fil qur'ani ajaib haka ruwaito wani cikin magabata yayi aure an ka masa amarya amarya ta zo ba ana tashi ai nafila raka'a nawa ma ake yi aji shi ta tashi zai raka'a biyu wanda ake ina ba ina ce dan takaita su ake ba yawa ai amma irin dalibin alqur'anin nan ne wanda yake ninkaya cikin tatma innu qulubuhum bi dhikrillah amariya sai ce dan jira ni da labarin dan yi tashi mu yi sallah wallahi dai tashi ya kabbara ya lula a cikin alqur'ani ga tilawa ga kuma tatma innu qulubuhum bi dhikrillah wallahi sai da aka kai asuba kafin yayi sallah shine ya fito aka ce yaya yace ai wallahi ni na tashi yace kabbartu li usalliya raka'atai as-sunnah ki na tashi zan yi raka'a biyu nan na sunnah na amarya kafin in juya in rike goshin amarya in yi addu'a yace ina shiga cikin alqur'ani fa shagalatni ajaibul qur'an yace fa nasitu ha yace wallahi sai na manta da amarya ina cewa zan yi ruku'u ana kai nan din zan yi ruku'u ina yace wallahi sai da kai har asuba wannan duka malamai suna ruwaitowa saboda a nuna maka yadda zukatan mutane suke rike alqur'ani kuma yadda dadin alqur'ani waɗansu sun mai da shi kawai a karanta a yi sauka a baka kuɗi waɗansu mai da shi a yi wa'azi a baka sadaka wasu mai da shi a aje shi a yi ado da shi wasu mai da shi surata ya su yi rantsuwa shine kada abin da ake da alqur'ani waɗansu ma tsafi suke yi da shi a rubuta wannan a rubuta shi da jini a yi wani abu na tsafi Allah ya ce ina alqur'ani ya wuce haka bi dhikrillahi tatma'innul qulub Allah ka sa alqur'ani ya amfane mu alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab babbar fa'ida anan ita ce wannan tuba da take cikin aljanna ya za a yi mu samu tuba Allah ka sa da rabon mu a ciki ga abin da ya tabbata daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su wai suka cancanci tuba kashi na farko sune sahabban Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata daga Abu Umama Allah ya kare yarda a gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tuba liman ra'ani wa amana bi yace tuba ta tabbata ga duk wanda ya ganni kuma ya imani da ni wannan sai waye sai sahabbai Allah ka kare yarda gare su to ba su kadai ba mu ma da yardar Allah muna da rabo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace wa tuba sab'a marratin liman lam yarani wa amana bi yace tuba ta tabbata sau bakwai ga duk mutumin da bai ganni ba amma yayi imani da ni wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad kuma Albani ya inganta shi a cikin silsilatul ahadith sahiha mutum na biyu suna wanda suka rayu a ƙarshen zamani lokacin da abuwa suka ɓaci amma su kuma suka tsaya akan addini kuma suka ce in Allah yadda sai an gyara irin wannan zamani namu an yi nesa da sunna an yi nesa da tauhidi an yi nesa da bid kowa ya shagaltu akan harkar duniya damuwar duniya kwata-kwata science and technology damuwar mutane kudi mutum kuma yace shi sai addini kuma in kai addini ana ganin ka ba kauye kuma ka tsaya ka rike addinin
to tuba ta tabbata gare ka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yarda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace innal islam bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lil ghuraba. Yace addinin musulunci ya fara a bako, kuma a karshe zai koma bakon nan, wanda duk ya rike shi sai kaga ana ganin shi wani bako bako bai waye ba. Yace to tuba ta tabbata ga wanda suka zama sune bakin da ake siffanta su da waɗannan ƙauyawa ne. Yace waɗannan ƴan tuba kenan. Mutum na uku shine mai yawan istighfari. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Busr, Allah ya kare yarda gare shi. Wancan hadisin da muka karanta fa Imam Muslim ya rawaito. Hadisin Abdullahi ibn Busr yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Tuba ta tabbata ga duk wanda da aka bude masa littafin sa sai ga istighfari ya cika littafin. Wannan hadisi Imam Ibn Majah ya rawaito a cikin Sunan, kuma malamai da yawa sun hassana shi kamar Imam Nawawi, Al-Imam Al-Busairi da kuma Al-Imam Shawkani, duka sun ce isnadin sa mai kyau ne. Mutum na uku shine wanda Allah madaukakin sarki ya bude alheri ta hannunsa. Shi kullum yana kokari ya sama mutane alheri, alherin addini, alheri da ilimin sa, alheri da sana'ar sa, alheri da dukiyar sa, alheri da siyasar sa. Shi dai ya kai abuwa na alheri ga mutane, baya sharri. To wannan ma ya cancanci tuba inda yana da imani. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya kare yarda a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna minan nasi mafatiha lilshar. Akwai mutanen da su inda suka zo budewa sai dai su budewa mutanen sharri. Maghalika lilkhair, su suna bude, suna rufe alheri su bude sharri. Fatuba liman ja'ala Allah mafatiha alkhair liman ja'ala Allah mafatiha alkhair ala yadayhi. Duba ta tabbata ga duk wanda Allah ya sanya bude alheri kuma a hannunsa ne. Wancan suna bude sharri, shi kuma yana bude alheri. Wa wailul liman ja'ala Allah mafatiha ash-sharri ala yadayhi. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito, kuma Albani ya hassana shi a cikin silsilatul ahadith sahiha. Mutum na biyar shine duk wanda yake da talauci amma sai ya hakura ya tsaya a iya abinda Allah ya bashi, bai yi kwadayin ya rena abinda Allah ya bashi ba, kuma bai sa ya zubar da mutuncinsa ballantana ya je aikata haramun wajen neman duniya ba, ya hakura a yanda Allah ya ajiye shi, to in ya je lahira yana da tuba. Hadisi daga Fudala ibn Ubayd, Allah ya kare yarda a gare shi, yace naji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yace tuba liman had liman hudiya lil islam wa kana aishuhu kafafan wa kana. Yace tuba ta tabbata ga duk wanda aka shirye da shi zuwa ga musulunci, sannan kuma an kuntata masa rayuwarsa, amma duk da haka wa kana sai ya zama yana da kana'a, yana da kamun kai, yana da hakuri. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Jami', kuma yace isnadin sa hasan ne, yace isnadin sa hasanun sahih. Mutum na shida shine duk wanda ya tsawon kwana kuma ya aiki mai kyau har ya tsufa ya zama dattijon arziki, a haka ya rayu, a haka ya cika. Hadisin Abdullahi ibn Busr, Allah ya kare yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tuba liman tala umruhu wa hasuna amalu. Tuba ta tabbata ga duk wanda rayuwarsa ta yi tsayi amma kuma kyansa yayi kyau. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito, kuma Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'us Saghir. Mutum na bakwai, wanda jerin guda bakwai ne anan, shine duk wanda ya kiyaye harshensa daga fadar mummuna, sannan kuma idan ya zo ya yi laifi zai zo ya ta tuba har ya rinka zubar da hawaye, yana tunanin yana neman Allah ya yafe masa. Sannan kuma idan ya ga mutane ba sa yin daidai sai ya kifi shiga cikin majalisa, cikin mutane sai ya koma daki ya zauna, a madadin ya rinka shiga a yi mummuna gara shi ya koma gefe bai da aboki. Hadisi ya tabbata daga Thauban, Allah ya kare yarda gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tuba liman malaka lisana. Tuba ta tabbata ga duk wanda ya iya mallakar harshensa. Wa wasa'a wa wasi'ahu baituhu, kuma gidansa ya ji ya ishe shi akan ya rika zama yana shiga cikin majalisa ta sharholiya gare zauna a gida.
wa baka ala khati'atihi, kuma idan yayi laifi sai zauna yana kuka yana neman Allah ya yafe masa. Wannan tuba ta tabbata a gare shi. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito shi, kuma Albani ya ce hadisi hasan ne a cikin Sahihul Jami'us Saghir. Ya ɗan uwana, duk waɗannan hadisai da muka ji matakai ne na mutane guda bakwai da za su zama cikin waɗanda Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub alladhina amanu wa 'amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'am. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda aka musu alƙawarin tuba wal jannatu na'im. Allah ubangiji ka kyautata ayyukanmu, Allah ka gafarta kurakuranmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, mu yi tarayya a ciki. Abinda muka faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana tare da ku. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.